Ya yasa kake fuskantar rashin karbuwa a gurin mata? Sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon video. Idan wannan shine kallonka na farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zaran mun dora. Me yasa kake samun rashin karbuwa a wurin mata, ko in ce a wurin ƴan mata? Idan wannan tambayan kake ma kanka, to wannan bidiyon naka ne. Akwai abubuwa da yawa da yasa maza kan samu rashin karbuwa a gurin mata, kamar rejection kenan. Ga mata na rejecting ɗinka, ba wai wani abu bane, akwai kuskure wanda kai kake yi ko kuma wanda yake faruwa tun daga wurin neman. Na farko shine rashin ƙwarewa a wurin gabatarwa, ko in ce in ka fuskanci mace a ranar farko da zaka fara yi mata magana, akwai rashin ƙwarewarka a nan. Dole zaka duba, akwai abubuwan da ya kamata ka duba, wanda akwai video guda da na yi domin wannan dalilin. Idan kuka bi videos dinmu na channel din nan, za ku samu wannan video a ciki. Akwai abubuwan da ya kamata ka duba wurin approaching mace, ba wai haka kawai zaka je gararar ina. Na farko kwapsin da ake fara samu kenan. Sannan na biyu, neman gurbatattun mata kake yi, ko kuma in ce mata gurbatattun mata ke burge ka. Idan na ce gurbatattun mata, ina nufin mayaudaran mata, masu yaudara, wanda za su yi amfani da kai kawai domin cimma wani buri nasu. Daga sun cimma burin kuma shikenan, sai su wurgar da kai su nemi wani. Haka abin yake. Akwai mata da yawa wanda sai ka mai da hankali sosai. Ta yaya ne zaka gane gurbatattun mata? Idan ka ci gaba da biyo mu a cikin channel din mu nan gaba, insha Allahu ina nan, muna nan, muna bincike akai, za mu kawo muku dalilai da yanda zaka yi ka gane wannan mace gurbatacciya ne ko mayaudariya. Abu na uku da yake sa kake samun rashin karbuwa, an fara soyayya sai kaga an daina yi da kai, ko kuma tun daga farkon soyayyan ma sai kaga an zo an daina yi da kai, akwai wasu abubuwa da ka rasa. Shine abu na uku, akwai wasu abubuwa da ka rasa wanda matan suna so, kai kuma ka rasa su. Yanda zaka yi ka gane, ko in ce yanda zaka yi ka magance matsalar rashin karbuwarka a wurin mata, shine na farko ka nemi ilimin abin gabatarwa, yanda zaka fuskanci mace, yanda zaka gabatar da kanka, ka kuma dage ka iya ka ƙware kafin ka nema. Abu na biyu shine ya zama na tsatsin mata kamilallu suke burge ka, ba mayaudara ba, ba waɗanda za su yi amfani da kai su wurgar da kai ba. Duk da a cikin na tsatsin ma ana samun mayaudara masu irin wannan halin, amma macen da za ta yi yaudara daga ka ganta, za ka gan idanta a tsakar kayayyaki. In na ce ido a tsakarka, ka san abin da nake nufi. Ya kamata ka nemi natsatsu ba fitsararru ba.
in dawa kuma ba fitsaran sun naka fitsaran sun ne yake burge ka ba ya kamata dai ka duba ka tantance ka tankade ka rairaye kafin ka nema sannan ka yi kokari ka binciko menene ka rasa ka binciko menene ka rasa menene ka rasa menene baka da shi kai eh mata suna son kaza in ka kasa ganewa kana da yaya mace a gida ko da tana gidan aure tana kana da kanwa kana da cousins mata zaka zauna da su zaka yi musu tambayoyi shin kaman ni yanzu ke wani irin saurayi kike so saurayi mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza wancan ta gaya maka wancan ta gaya maka wancan ta gaya maka sai ka dauki main point muhimman dalilan da suka bayar a ciki sai ka koye su ka kware da su su zama jinin jikinka su zama halinka in hali ne idan kuma magana ne su zama jikinka ka zama su su zama kai kafin ka fara nema wannan shine shawara na nagode da kallon wannan video idan kun ji dadin wannan video ku danna mana yasa da fatan za ku tara a bidiyon mu na gaba domin samun wani ilimin sunana Fatima Jibril mu tara a video na gaba